Assalamu alaikum yan uwa, barkanku da kasancewa da wannan channel ta mu ta A Duniya TV 24. Yan uwa, muna roƙon ku idan yau ne zuwan ku na farko su cikin wannan channel, kada ku manta ku daure ku danna mana alamar subscribe, ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun dubban ayyukan mu da zarar mun dora ba tare da kun sha wahala ba tare da kun je nema ba. Sannan idan bidiyon na ya burge ku danna mana liking. Barkanku da kasancewa da mu a cikin wannan shiri mai farin jini. Sannun ku da jimurin sake kasancewa da mu. Ba tare da bata lokaci ba, muna dauke da shirin nan na kunnen gashi. Shirin kunnen gashi shiri ne mai dogon zango wanda yake zuwa masu sauraro mako bayan mako. Ba tare da bata lokaci ba, ma ga mu dauke da shirin. Ku bi mu a cikin wannan bidiyon daga farkon sa har ƙarshen sa. Shirin kunnen gashi shiri ne sabo wanda yake zuwa masu sauraron mako bayan mako ranar Litinin da misalin karfe 9 na dare. Sannan wannan shirin an shafe sati 5, yanzu mu shiga na 6 ana gabatar da wannan shiri. Shiri ne da yake da mahimmanci da daɗi. A cikin wannan shiri na kunnen gashi an haɗa manyan jarumai da yawa, da babban jarumin nan Musa Mai Sana'a wanda yake tsula tsiyarsa a cikin wannan shiri, wanda baya jin maganar kowa, yana gallaza tsiyarsa yadda ya ga dama, yana cin karensa babu babbaka, ba mai faɗa mai ya ji. Nan Mai Sana'an ya ce shi baya jin haushin zagi, saboda kar ya ji haushin zagi sai da ya fara shiga ɗaki ya kulle kansa ya zagi kansa, kuma baya jin haushin ba'a ko gori, saboda sai da ya shiga ɗaki ya fara gorance kansa da ya kansa ba'a, saboda kar wani maye mai ya ji haushi. Sannan ya ce abin mutum bai dame shi ba, ko nawa kake da shi, shi ma nasa yake nema. A irin rashin mutuncin da Mai Sana'a yake tsula, bai bar matan babansa ba, balantana kannansa, sannan bai bar kanin babansa ba, balantana mutane da ke waje da sauran mutanen unguwa, hatta malamai bai bar su ba a irin rashin mutuncin da Mai Sana'a ya dauko. Lokacin da mahaifin Mai Sana'a ya rasu, lokacin ya ɗaura ɗamarar rashin mutunci wa kowa, domin gani yake wuyansa ya isa yanka, yayin da ba wanda ya bari duk wanda ya mai sai ya mai fiye da abin da ya mai. Bayan mutuwar mahaifin nasa, an ga tijara kala-kala daban-daban, wanda masu zaman makoki sai da ya zo ya ƙare musu tatas, inda yake cewa kawai kwalama ce mutum ya mutu a mai addu'a mana, amma sai an zo an zauna an yi tsegumi an ci abinci. Sannan yake cewa lokacin da mahaifinsu bai da lafiya, ba wanda ya taimaka mai a zo a mai magani, sai da ya mutu kuma za a zo a cinye musu tuwo, bayan ba a kawo musu komai ba bayan mutuwar tasa. Yayin da yake ɗiban abincin ya ringa jirkice shi a kwata. Mai Sana'a ya yi hauka da ɗanyen kai sosai da sosai a cikin wannan shiri. Mutuwar mahaifin Mai Sana'ar ta ba Mai Sana'ar dama gudanar da abubuwan da ya ga dama, domin ya samu chance ɗin da har mata yake kawo a cikin gida. Yayin da kishiyar babarsu ta zo ta tarar da su a ɗaki, take cewa wannan wace ce, yake cewa wacce zai aura ne. Suna shawarta ne yadda za a bullo wa zancen auren nasu, yaushe za a yi, kamu, waye da waye. Ya rarraina mata dai hankali. Mahaifin Mai Sana'a ya rasu ne bai ban mai gadon komai ba, sai gidan da suke ciki da masallaci na Juma'a guda ɗaya, wanda masallacin nan yake fuskar titi.
yayin da mai sana'an ya ƙwallafa rai shi sai ya sai da wannan masallaci, saboda babansa bai bar mai kuma ba sai wannan masallaci, don haka anan gadonsa yake. Sannan kanin babansu ya ce zai ba shi miliyan 5 ya haƙura da maganar masallacin, yayin da ya bijire ya watsa musu ƙasa a idansu, a lokacin ma har da kama shi da kokawa. Sannan a mutanen unguwa ma akwai wanda ya ce zai ba shi 50,000 ya bar wannan maganar sai da wannan masallaci, sannan kuma zai ba shi wannan 50,000 ne domin ya je ya kafa jari ya ringa sai da kayayyaki a kasuwa yana binsa. Yayin da mai sana'ar nan ma ya watsa mai ƙasa a ido, ya ga cicci mai mutunci, ya gaggaya mai magana, ya ce shi kuɗin wani bai dame shi ba, shi ma arzikin kansa yake so ya kafa, kuma wannan masallaci shi kaɗai ne gadansa. Kuma babansa da ya mutu lokacin da ya gina masallaci bai ce gashi ya bar masallaci ba, kawai ya gina shi ne bai yi magana ba. Yayin da limamin masallacin yake mai wa'azi, ya ɗauka ya ce shi ma ai yana da ilimin addinin, domin ya karanci ahalari, ishmawi da risala da ibn maja, sannan ƙur'anin ma yana da ilimi sosai, ta ɓangaren bokon ma ba za a bar shi a baya ba. Sannan ya ce zai iya zama da kowanne malami, duk malamin da yake ji da ya tumbatsa da ilimi ya ce zai zo a yi zama, zai iya zama da kowaye akan wannan magana. Kuma masallaci ba bashi siyasa, ya yi kirari cewa ma musulmai ba siya zai kirawo ƙabilu su zo su siya a rushe wannan masallaci. Kai mai sana'a ƙara gurin sarki, yayin da sarki ya halicci kowa da kowa ya zo, limami ya zo, sannan aka kira mai sana'a, sannan domin a tattauna a ga yadda za a yi. Yayin da yake cewa shi mahaifinsa da ya mutu, wannan masallaci da nasu ne suke yin sallah ta cikin gida, kofar wannan masallaci yake. Sannan mutanen unguwa suka roƙa a fito a ringa yin sallah, shi ne aka yi kofa ta waje. Amma a nan gurin na ci gyaran masu gabatar da wannan shi, ya za ya ce masallacin juma'a guda a ce na iya gida ɗaya ne kuke yin sallah da shi, sannan kuma a ce daga baya an zo an fito da kofar waje. Tattaunawa da ake yi da mai sana'a, a gefe guda akwai mai siyan masallaci wanda yake so ya rushe ya buga shaguna a masallaci, wanda daga bisani ya ce yana so a sama ma ya ɗora bene a ringa yin wata da wata. Take fada suka fashe da cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, yayin da ke nuna wani a gurin a fada sarkin ke cewa zan baka mai gadi hotel din. Yayin da suke salati suna mamakin maganar da ya faɗa, shi dai mai sana'a ya rage ya kafe sai an sai da masallacin nan. Ku ci gaba da kasancewa da wannan channel ta mai albarka domin samun ire-iren ayyuka masu tushe gami da asali. Muna godiya da kallon wannan bidiyon. A cikin wannan channel muna kamo shirye-shirye masu daɗi kamar irin su a duniya, irin su labari na, daɗin kowa da dai sauran fitattun shirye-shirye masu ƙayatarwa. Mun gode sosai da sosai. Sannan muna da roƙon ku yamma kuma subscribe, ku daure ku danna mana alamar subscribe, ku danna bidiyon nan like.